So alhamdulillah yanzu dai ga mu a shop rice ga mu a Dubai Mall ko ina wurare inda ake mutane ke yawo a cikin wurin. So amma da yake gaskiya ba su fara aiki akan wannan akan fine network ba. Ina kila sai gobe ko banda gobe amma dai yanzu ga mu wurin mun zo tare da su Aminu duk ga mun muna tare da su kowa da kowa inda ake shiga ana yawo ana zaune abubuwa. Za mu dan gwada muku saboda kafin kuma ku zo ku ga yadda abubuwan ke tafiya. Mu Allah ya kawo mu a wurin Shoprite na Ado Bayero. A'a za mu gani mutu. To wace ɗin mu za mu ta ke mu. Bari gani. Zuwa ne. Kuna da ganin wurin yadda yake. Kayan kowa na zuwa yana abin da ya gara. Kowa na zuwa inda yake so. Kowa na zuwa inda yake so. Duk kuma abin da yake so. Ga wuraren kuna gani ko? Kun gani? Kuna gani ko? Kuna gani ko? Ga wuraren nan ga mu nan. Duka mun zo da sauran pioneers daga Jiga muka zo insha Allah kuma da abin da nan zamu bincike akan shi mu gano kuma mu sanar da ku insha Allah. Ga mu tare da Aminu Isa da ni Mustapha Haruna. Ga mu nan cikin Shoprite muna dudduba kayayyaki da an ka shirya na komai. Ga Mustapha Haruna nan muna tare da shi muna dan dudduba da Bashir Excellency da kuma Malam Yushau duk muna tare da su ga sunan muna dan dudduba kayayyaki komai da komai lafiya lau an tsatsara komai yadda ya kamata. Muna cikin Ado Bayero Mall ta garin Kano gefe cikin Shoprite. Gaskiya abubuwa sun kankama sun yi kyau. Allah ya kyauta ya sanya alheri. Allah ya samu dace. Yanayin wurin ko a wurin girman shari'a wurin Siriya baka labari inda ma ka ɗauko wani zai kafin ka kai ƙarshen wuri wallahi ranka ya ɓaci ƙarshe ma kafin ka kai ƙarshen wuri wallahi ranka ya ɓaci tafiya ce mai tsawo wallahi tafiya ce mai tsawo kuma yanzu ne ake shirya kayakin ana shirya kaya ne yanzu ne mutane ma ke shiga kuma suna zuwa kawai ne suna gani yadda ake ba su fara karɓan coin ɗin ba suna sai sun gama gyare-gyare sai sun gama gyare-gyaren sannan za a yi magana karɓan coin ɗin ga mu nan dai muna ta duba muku magani in ji ba washe ya ce ko gani ya kori ji kun ji ko ga an ce gani ya kori ji to ga mun zo mun gani mu ga mun zo mu gani kowane gefe ba wanda ba kowane gefe